Nankore. Awa nene, zamu bada bushanu naluma, abada tracta, abada fertilizer, tankas koba fertilizer, tankas arwa jawanda ake. Zaka ga fari wannan fari shine zaman lafiya kwanciyar hankali karuwar arziki talaka ya huta a gidansa bayan ya ci ya koshi yaransa sun je makaranta matansa ta je asibiti ta karɓo magani da sabulu na rabi'i kwankwas na gwamnatin wannan shine fari karantawa mabukaci kenan na tsakiya amma idan ka yi kasa da farin da ya abu wannan ja ba sai an fada ba wannan shi ne maganin mayu maganin ma maganin wannan ja dangerous danja yaro in baka sani ba gane ka sani in ba haka ba ko a sa maka jan baki ko a sa ka ci goro dan ujire ko kuma yaro ka ji wuju-wuju ka zaga dole abinda ka zo ka haƙura ba za a yi zaɓe ba rabi'i kwankwasa an yi zaɓe an gama ya ci zaɓe a bashi tuta TDC Halim nake gode muku ƙwarai da gaske matasa da dattawa da duka al'umma waɗanda kuka taho a ƙasa tun daga mahada tun daga iyaka ta Kaduna da Kano kuke a ƙasa a gurin nan na fata za ku je ku yi wanka ku huta ku yi addu'a Allah ya ba jama'iyyar TDP sa TDP Kwankwasa yanzu Kano matanmu da mata mun gamsu da goran da kake mana mun ji ba za mu ja ba a ji dakta rabi in kwankwasa yanzu Kano matanmu da mata mun gamsu da goran da kake mana mun ji ba za mu ja ba a ji dakta rabi in kwankwasa yanzu Kano matanmu